Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yan uwa na wannan gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi yan uwa baki daya fatan alkhairi, Allah ya taimaka mana. To barkanmu da sake haduwa. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu duk rana Juma'a, to yau ba mun sake haduwa insha Allah, Allah ya taimaka mana. Ya kuma yi mana jagoranci, kiyaye mu tuntuɓin harshe. To za mu ci gaba, Allah ya taimaka mana ƴan uwa baki da fatan alkhairi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu min tifatsadi tujumira minash shaitani wa karimi daga sharrin shaitani rajim. Jifin ga turama jumirawo. Bismillahir rahmanir rahim. Inda Allah hanko ne mu kyauta kuma hanko ne mu jin kai. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. Allabi shaharun ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Allabi lauru ndu ramadan, wato lauru don karu kenan, nder mairu Allah jippini wato qur'ani. Allabi hudan linnasi, hanjun qur'ani in shiriya to aduni. Wa bayyinatin min alhudi, kuma wato in hujjoji dum daga shiriya hanjun qur'ani. Allah wal furqan, hanjun qur'ani kuma dum senda gonga e feure. Allah ya faman shahida minkum ash-shahara, ko ummai der modon wato lewru don karu nangi o jamo. Allah ya to falle sumuhu sai usumudu. Allah ya man kana minkum marida, natti don der modon o yamaki au ala safarin ko kuma imudo ya hado, to Allah ruki mu dama sai warta don ka kan ganan don Allah ya sai warta don ka kan fa iddatun min ayami nunkar, sai olima godde balde de na der don kanu sai o biyo gadan don hondo don kanu wati kenan ta a do ya hadu Allah ruki dama da sadan kan ko kuma ayamaki. Allah bi yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yinuma sauki to modon. Wala yuridu bikumul yusra, Allah yinuma kunshi Allah wato yinuma ta wadanu kunta tana won hanju o bi gondo do ya hadu resa ko kuma to yamaki. Allah yi wadani won ni dun walitukumul iddata, don kibbinun wato limki lewru. Allah bi wali dukumin da wali tukabbiru laha alama ahadikum, kuma ga maulinun Allah in shiriya do wani kenan ya sabar shiriya ce Allah wani wato girma wadon Allah on. Allah ya wala allakum tashkurun, cewa onon ko on goda noma Allah. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللبي وإذا سألك عبادي أني النبي لوكتي تنباي جمع دنغني إميهن فإني قريب بيا بميهن مهادي. اللبي كنت ستو النبي لوكتي تنباي يامي النبي تو واتو إمبادي أدوا يترو الله تو اللبي النبي بيا أنبين هنكو اللي مهادي hanko wi wai zo salaka ibadi inni anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a, wato imo jaba nuddul nuddudo mo lokaci dum o nuddimo. Awi fal yastajibu li, wato annabi be tefa jabki Allah on hanju kenan be toro Allah on hanju be tefa jabki Allah on be toro Allah on kenan. Wal yu'minu biya, ko en bada imani Allah on. La'allahum yarshudun, cewa hambe ko be shiryo ma. Uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تكتانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الكيد الأبيض من الكيد الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون الذي أهل لكم ليلة الصيام واتو أمهلتنا كون جمع دونكارو الرفسو إلى نسائكم واتو جماعة إريب مورون جمع دونكارو أمهلتنا الهلتنا كون الذي هن لباس لكم هم إريب بين نسترع دوهن تمورون وأنتم لباس لهن أرما نسترع دوهن تريب بين kena ashiri duwan do wala ja in jawla ahammi in sutura to modon ono ma kuma sutura do hon tere modon allawi alima allahu annakum kuntum e takatanuna anfusakum hanko allai mu andi on ka in ton koy modon jemma don karo nya do hon tere modon o anda kuma halat to sai allawi dun nufi mu ya hona kiyum fataba alaikum mu ya hona kiyum wafa ankum wannu afwa sai allai fala na bashuruhunna ايه فلا نباشروهن الا بجوني ليفي ولا نجي ننجرو رونغما بوري واتوري من دير دون كارو ان حالات الله يوبتغو ما كتب الله لكم تفي دون دون تفي كو الله ويندني اون واتوري مورون بنكنن وبتغو ما كتب الله لكم تفي نون كو ان كو الله ويندني اون الله وي واتو جيم دون كارو الله يوكلو نيامي كوني ان نيامين دا واتو washarabu jari ko ni jari te dun allawi hatta yatabayyana lakumul kaidu labu yadu har wato sili danijum wurto do honto modon minal kaidi laswadi daga bakin sili wato gada sili balijum minal fajiri na gada alfijiri wannan ina gado ne sai an sa Hausa wani bi gaskiya wani da wulatancin yana da bani wahala ne eh wato allabi der don karu wakulu washrabu nyame njare hatta ya tabayyana lakumul kaidu labu yadu har wato sili danijun wurto dohon to modon minal kaidi lasu wadi daga sili balijum minal fajiri daga alfijir wato nyamon abincin jaron har ya hago kenan fajiri allabi summa atimmu siyama ila al-layli sannan wato kibbinon donka ya hago jemma sai allabi wala tubashiruhunna wa antum akibuna fil masajid sai allabi to annan gurunguma gorebe modon wa antum akibuna fil masajid al-hali won do hon der masallaci allabi to tonan gurungu agure mo do masallaci war kun jadi mo masallaci allah hadi kenan wata mu'amala be ton ko kuma nangon rungu ma go yi ton masallaci allah hadi sai allabi tilka hududullahi dun dan dokokin allah fala taqrabuha to ma on batto hadi dokoki dum a sai don karu miyar ne do usbata ko kuma batta ko hadi mu'amala ide mu ko gaskiya idan don karu shakaini kenan wato ijarki saboda Allah yito war kusa da ijarki ibangare nyamke abinci ibangare mu'amala rebe Allah yito ma ha to ma batto haje majun Allah bi kazalika yubayyinu Allah kamannihi kazalika yubayyinu Allah ayatihi linnas kamannihi Allah bayyana to ayoyi makko to adune la allahum yattaqun cewa hambe anne wato kobe ndem madukokin Allah wala taakulu amwalakum bainakum bil baadili wa tudlu biha ila al hukami litaakulu fariqan min amwali an-nas bil ismi wa antum ta'lamun allahi wala taakulu amwalakum bainakum bil baadili to nangu nyamgo dukiya wato dukiya modon don zakani modon ipewe wato pewa na ne don ja 20 dawa fiyori jaba dukiya makko allah hadi dun non allahi wa taakulu fariqan wata dulubi ha ila al-hukami wato nangon mi kago dukiya dun dohon to hukuma wato sai ja fewa kenan to hukuma goka
wakka hukuma cin hanci cewa an han a ramce jika 1,787. To Allah haji din nun Allah li taakulu fariqan min amwalin nas min amwalin nas da wato ga nyamun dukiya adune dohon ifewe kenan bi iblis mi isabon Allah wa antum ta'lamun al-halimun anni Allah haji din nun Allah wala taakulu amwalakum bainakum bil badil ka ku riga cin dukiyoyin ku tsakanin ku da karerai kenan watudulu biha ila al-hukami ku riga mika dukiyoyin ga wato ga hukuma litaakulu fariqan min amwalin nas don ku ci wani yanki na daga dukiyan mutane bil ismi da sabon Allah wa antum ta'lamun al-halim kuna sani Allah ya hana sadaka Allahu al-azim ina kwa fata alkhairi ka sai da muka yi dai Allah ka sa mana mizani inda muka yi kuskure saboda karancin ilimi Allah ka yafe mana muna kwa fata alkhairi Allah ya taimaka mana.